tunda nake a rayuwata ban taba ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya lalata da ni a ƙasa mai tsarki kafin ku yi aure kenan. Idan mun yi aure yana nufin zina kenan? Kada abin ya daure miki kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya kina so ki ce mini baki san shi ba kuma baki san inda zan same shi ba a matsayin ki na uwarsa. Sunansa kadai na taba ji dan ban taba ganin sa ba. Balantana in san shi. It's all about this clean-cut version of Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Meeting visa. Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel? Na amince tun da ya riga ya aure. From the palace of Kashiwa, Abno Entertainment comes another mind-blowing thriller. Meeting visa. Na kamar kin tsaida ni ko? Ni? Mata masu mutunci idan aka ba su lift sai su nuna ba su so, amma ba wai dan ba sa so ba, dan su kare mutuncin su kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana. Daga ganin sarkin hawa kawai sai miya ta yi zaki. Sarki canja min topic din da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya. Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba. To in dai haka ne, daga gobe ki je ki hada wa kanki lefe masu kyau sai ki mai lissafi. Meeting visa. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Meeting visa. Meeting visa. Sabon launi ko an gina sai an saba. Dan marane na saka konan masoya ban fita. In ji mai sabon launi ko an gina sai an saba. Barrako in ya saka shi da kai ne zai fita. Duniya mai yayi da fada kun ji matan zamani. Yau da ni ta ya kawa watarin na sani sai ta bar ni. Me kuke yin madari yau gobe ni da ku sai dai dole. Ai rawar 'yan mata ce hankali ake so ku yi taka. Meeting visa. Amma dai ki ba su hakuri. Tunda kin ga hotel zamu zauna. Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa? Wuri fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya. To a gidan nan aka fara wannan tarihin. A ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan kuma kyakkyawan tarihi bane ba. Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kaman kun tada auren nan ne. Yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar yi tafiya ta. Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu. Allah ya isa tsakanin mu da shi. Wannan mata furari ce. Domin ya dade da sakinta. Jira kawai take ta ayyuta ije masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matarsa ke da aihuwa, ni ke musu jiwo. Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku, kuma sai Allah ya saka mu. Kin ji na roƙe ki yafe min ne? Watch how the game ends. It's Adam Izango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliu Tamiya, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Meeting visa. Ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya. Ban gaji da zaman hotel ba, sai da ke da yake zaman bulus. Meeting visa. Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sai kin ba na yi gaba da shi. Ƙarya kike baki isa ba. Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. Ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta. Directed by Falalu A. Dorai. Meeting visa. Marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited. Ni mata aure ce. Meeting visa. Hitting your screen soonest.
taurari nawa ne a samaniya? Shin ka taɓa ƙoƙarin ƙirga su? Da za ka yi ƙoƙarin ƙirga su, a babu za su kai miliyan 1000 sau 6000, hakan ma a rukunin duniyoyinmu ne. To rukunonin duniyoyi kuma sun kai nawa? Malaman fasaha suna cewa sun kai miliyan 2000 ko fiye da haka. Idan fa a ce a cikin waɗannan duniyoyi da yawa akwai wani a cikin wata duniya daban wanda yake kama sak da mu, kuma kamar mu, yana ƙoƙarin zuwa duniyar wata da kuma duniyar Mars, kuma su ma saboda suna neman mu suka zo nan duniyar. Abin da aka sace a wajensa na'urar kiran jirginsa ne. Ba tare da wannan na'ura ba zai taɓa komawa duniyarsa ba. Gashi bai iya yarenmu ba, kuma baya da wasu abokai a nan. Cikin kaɗaici, tunaninsa yana kan abu ɗaya ne kaɗai. Yanzu ta ya zan yi in koma gida?
भागी भागी जिंदगी रे पीछे पीछे मैं चली रे नई नई राहों पे जाना मुझे दूर कहीं कांधे पे ख्वाहिश कई सपने निगाहों में किसको पता किस मोड़ पर कोई अजनबी मिल जाएगा दिल तो मेरे छू जाएगा हंसाएगा रुलाएगा डिंगा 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 रे अरे डिंगा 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 रे अरे डिंगा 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 रे ga tikitin da ya hau kai tikiti Malam kai hakuri ni na fara daga hannu. A'a gaskiya ki hakuri ni fa na fara tambaya sannan sai kika zo. To amma ni babbar masoyiyar Rali Rai Bacan ce. Kamar dai da nake ni babban masoyin Amita Bacan ne. Duk fa waƙe rubutansa na karance su tun ina yar shekara 10. Ni kuma tun ina shekara 5 na haddace duk maganganunsa na fim kuma ba tare da rediyo ba. Sai da magana ɗaya wa za a sayarwa da wannan. Amni. Ba ni kawai wannan ba abin da zai gane. Euro 100. 40 ne fa za ka siyar 100? Kuma a hakan ma tikitin bogi? Sai da ne awa 6 fa alayi kafin na samu. Lokaci kuɗi ne. Shi kenan kai ka je ka saurara. A ke ki je kawai ki je. Na bar miki ke mace ce. Yawa minti ɗaya. Ko kuma dai za mu iya raba tikitin ne. Ke ki fara shiga ki ji karatun waƙenki? Idan an gama da wannan gabar ke sai ki fito ni kuma sai shiga ga yalla bai Amita kin ji dan Allah. Kai amma ka kawo shawara fa. 10, 20, 30, 40. 50. Ga wannan. 96. Ga 96. Kaɗan mana rage. Ko ba komi kasar mu ɗaya ko? Jinjina ga uwa Indiya ko ba haka ba? Jinjina ga ƙasa. Euro 100 ne kudu. Tikitin da ya hau sama. Tikiti. Yau a kawo. Dan Allah zaka iya ara min Euro 4? Dan Allah zan iya jinginar maka da agogo na ma idan kana bukata. Dan Allah kawo tikitin ƙarshe ne. Ta a gidan ya riga ya cika babu wani sauran tikiti. A'a kawo. Ga wani jarumi can yana sayar da tikitin bogi. Shaida ne tantiri. Ire-iren waɗannan mutane su suke ɓata mana sunan ƙasa. Ta ki tsaya nan kin ji ko? Bari in je in kawo miki tikitin. Na gode. Kace kuma wa kawo ba ni tikiti? Oh, tikiti. Euro 100 ne kudinsa. La tsohon macuci, makaryaci mara mutunci, hama ko kawai mace a bala. Ke ga bakin ki. Na gina iya bakin aikin wanda kawai. Kin da abin na ya ta ba asano. Ya zo jami'an tsaro. Tsoho kawai. Jami'an tsaro. So. Ai ban yi maka komai ba ma tukunna. Mu je da Allah ke. Sai dai ban sake haɗuwa da kai ba amma sai na kundume ka. Yau kawai an waye gari. Wannan wani irin zamani ne muke ciki. Dala ki manta kawai. Ki cire abin a ranki ya wuce. Ta yaya zan cire abin a raina? Shi yana can yana jin waƙe mai daɗi, ni kuma ina zaune a nan. Kawai ki bar zancen nan aka ce. Dawo da abin da ya riga da ya wuce ba abin da yake face sa mutum bacin rai. Ga gobe can tana daga hannu, ita tunanin mutum ya kamata ya tunkara. Da yake nakan dan yi rubuce-rubuce haka. Da kyau ba. Yi sauran na jito. Ina ba zan iya faɗan sauran ba. Idan kika ji sauran, za ki iya cewa an aure ki. Ka taɓa ne? A'a da gaske nake. Kina matuƙar ƙaunar yallaɓe Rai Bachchan. Wata mata ta same shi da safe, ya karanta mata wasu waƙe. Zuwa dare kawai ta aure shi. Shi na karanta. Da gaske? To dama mana, 12 na jira. Ke dai kawai za ki gani. Amita Bachchan. Jaggu. Sunana. Baba da ya samu suna bai tsayi. Jagad Jandi. A makaranta kowa ta tsokana na. Shine na rage masa tsayi. Jaggu. Anan kike da zama? A'a, a Delhi. Shirin talabijin nake gabatarwa anan. Kai fa? Ni sunana Safraz. Ina karanta zanen gidaje. Ina taɓa aiki kuma da nan ofishin jakadanci na Pakistan. Me yasa sai wannan ofishin?
saboda ni ba Pakistani ne. Kin ga kenan ba zan samu aiki a ofishin jakadancin India ba ko? Me ya faru ne? A'a, ba komi. Daga kiran Pakistan shikenan murmushi ya tafi. To shikenan. Allah miki albarka. बिन पूछे मेरा नाम और पता रस्मों को रख के परे 4 कदम बस 4 कदम चल दो ना साथ मेरे बिन पूछे मेरा नाम और पता रस्मों को रख के परे 4 कदम बस 4 कदम चल दो ना साथ मेरे बिन कुछ कहे बिन कुछ सुने हाथों में हाथ लिए 4 कदम बस 4 कदम चल दो ना साथ मेरे बिन कुछ कहे बिन कुछ सुने हाथों में हाथ लिए 4 कदम बस 4 कदम चल दो ना साथ मेरे सताए छाँव बिछा देंगे हम अंधेरे डराए तो जाकर फलक पे चांद सजा देंगे हम छाए उदासी लतीफे सुनाकर तुझको हंसा देंगे हम हंसते हंसाते यूं ही गुनगुनाते चल देंगे 4 कदम तुमसा मिले जो कोई रह गुजर दुनिया से कौन डरे 4 कदम क्या सारी उम्र चल दूंगी साथ तेरे बिन कुछ कहे बिन कुछ सुने हाथों में हाथ लिए 4 कदम बस 4 कदम चल दो ना साथ मेरे Mama, Baba, ta fara soyayya. Ta fara soyayya? Gaskiya ya haɗu. To nuna mana hoton. Me aikin yaron? Ba dai a gida da suke da kakanninsa ba ko? Ku nutsu kawai zan gaya muku komi. Da ba da dai me sunansa? Safras. Musulmi ne? Baba yana karatun zaren gidaje ne. Iyayen shi suna Pakistan. Pakistan?
Wani Pakistan? Pakistan ɗaya ce a duniya mama. Lalle ba ki da hankali. To ki sani wannan rashin hankali sai dai bayan mutuwa. Jago ki tsaya kada ki yanke layin nan ina zuwa. Yanzu zan yi sauri ina zuwa. Mai girma malami wani bala'i ne ya same muka taimake mu. Ni da ma na riga na san inda baba zai je. Tun ina karamar yarinya, na fi ganin fuskar malam Tafaswi fiye da na iyayena. Mama sai na dawo. A jikin jakar makaranta na ne, bangon ban ɗaki da ko'ina. Malam Tafaswi yana ko'ina. Hatta kafin a yi gyaran haƙori, sai an jira lokacin da ya bayar na sa'a. Tafaswi ya bayo baba akwatin gumaka. Akan kowane aiki akwai gunki. Idan baba na gudanar da harkokin kasuwanci, gunkin Lakshmi yake nuna wa na'ura. Idan yana motsa jiki, gunkin Hanuman yake ajiyewa. A na'ura a yanar gizo-gizo, neman albarka da nasara, duk malam Tafaswi ne. Ana ganin duk wata nasara sai da shi. Jago maza a kiri ba albarka. Me yasa jagar jande? Akan me yasa za ki kashe kanki? Kai dauki abin rubutu ka rubuta. Ya Ubangiji, ka taimake ni Ubangiji. To shi kenan. Duk abin da ka ce Ubangiji. Ki duba gaskiyar abu jagar jandi. Wannan matashin ba Pakistani wanda sunan shi Safraz zai yi miki ƙarya. Safraz ba zai taɓa cutata ba. Yarinya kiwa kanki shaida. Ki sani cewa duk duniya waɗannan mutane ba abin da suka iya in ban da ƙarya. Moriyar ganga zai ci a kanki. Sannan ya jefar da gangar domin ba zai taɓa auren ki ba, na tabbatar miki da wannan. Jago ki maza ki dawo gida dama. Dare ne kika ƙara a nan garin ba ni ba ke. Zan sallama ki. Sahani, ka banna ni zan yi magana da yara. Yata, ki danna madannin gogewa. Ki cire shi daga zubin rayuwarki. Sannu dai. Me faru? Kana suna? Kwarai ina son ki. Me? Za ka aure ni? Wai, me ya faru ne? Ko a Safras. Gobe. Gobe? Gobe za mu yi aure. Hangen malam Tafaswi ba daidai ba ne. Zan tabbatar da haka. Malam James Herrick da Malama Oprah Brown ku ne gaba. James bai zo ba. To ki je kiwo mai daura aure bayani. Da Allah za ki iya dan rike min wannan? Ba komi. An ce baki wannan. Nawa ne? Eh. To na gode. Wasiƙa ce daga Safras. Ba zai yiwu mu ci gaba ba saboda ahalinmu. Ƙasashenmu, addinanmu, mutanenmu komi ya bambanta. Ta yaya za mu iya rayuwa cikin farin ciki? Ba zai yiwu ba. Kada ki yi ƙoƙarin tuntuɓa ta. Ki yi haƙuri. Ina za ki je malama? Delhi. Na koma birninmu, amma babana baya sona da zaman gida, sai na fara aiki a tashar labarai. Mai gida ya ce a kawo kowane irin kare, so yake dasa babban labari. Tashar labarai idan ba wani labarai, to sai a kago wani labari. Ya bata.
ba a san inda take ba idan aka samu wannan a tattaɓi fike wancan mutumin yana tare da kyakkyawan labari ki je ofis zan zo in same ki To ki dai sauri ki zo. sannan fa me yasa kake raba waɗannan takardun har yanzu ban samu mafita bane a kai ai shi bai neme ni ba kuma ni ban same shi ba rayuwata ta shiga cakwakiya ni ban san wace duniyar ma ya je ya zauna ba amma kake san da yake a'a to me yasa kake sanye da wannan hular kwanan saboda na koyi wani abu ne wannan launin daurawar daga nesa daukar ido gare shi duk cikowar da aka samu na ababen hawa mutum na gane tasi daga nesa saboda haka ni ma daga nesa gunki zai iya gano ni to idan mata haka ba ta zai iya gano ni a cikin miliyoyin mutane Ɗan ta hagu kaɗan. Yawwa to haka yayi. Allan baya? Jagu a kafta. waye ce dabbobi ba sa kashe kawunansu wannan ne ku ne karen Dr. Sweetie Singh daga Ramesh Nagar Delhi a watan da ya gabata wannan karen so uku yana yunkurin kashe kansa ya yi kokarin fadowa daga sama sannan ya cinye kwayoyin sa bacci sannan ya hankada kansa cikin wuta me yasa yayi waɗannan abubuwan yana da wata cuta ce da ta samu kwakwalwarsa ko kuma ni ku ya dai Jagu me ya faru wai wani irin shirman banza ne wannan nitu muna sa ran za mu tattauna da wannan hamshakin mai kuɗi amma dai sai mun dawo daga hutun rabin lokaci da kyau a kawo maka shayi wani dala ya kawo shayi yanzu nan Jerry oyo Allah wai me kake tunani wannan karen yana cikin damuwa ne yana da ciwon hauka ko kuma wani nau'i na taɓin hankali da ke sa shi aiwatar da wasu abubuwa koma ne mai tuni mai malalata to wannan ai shine ta yaya hakan zai zama matsalar wani saboda haka me yasa za a nuna wannan shiriri ta akan kare ga mutane to kina me kike kokarin cewa zo da Allah rike wannan kalli wannan yau mun haɗu da wani da yake raba waɗannan takardun wa mutane wai yana neman abin bauta ya same shi a'a bai samu ba neman ubangiji addini kenan ya sami ubangiji shine abin labarai to a lokacin da ya same shi sai ki kawo shi nan sai dora shi a talabijin to amma sai daga da kin san tsarin kamfani ba labarai akan addini ba labarai akan ubangiji shine wai me matsalar ka ne ina wannan gwarzan wanda muka sani tun baya kina so ki ga wannan gwarzan to kalli nan kalli wannan uku ne a daidai nan kin gani ba kuma wai haihuwa na aka yi da su ba ina abokin babanki wannan malam tafaswi din ina da shirin labarai da zan yi na sukarsa domin ko almajiransa ne suka sukurkule min katariyata daidai nan kuibin dama tun daga lokacin da yake in dai har zan zauna a ƙasar nan to ba ni ba wata sabga ta addini to wannan shine ina da shiri zaki iya fecewa sai an jima barka da dawa daga hutun rabin lokaci muna magana ne akan babban dan kasuwa ubangidana bai bani damar bibiyar wannan labari ba amma kuma bayan sati biyu labarin sai ya sake shigowa rayuwata
hoton kake wasata. Malamin majami'a shi ba barawo bane. Jakata ce ta fada cikin akwatin. Lokacin ina kokarin bashi kuɗi daga ciki. Yana taya na ɗauko jakar ne kawai. Gaskiya nake faɗa. Za ka iya bincikawa ma da kanka. A cikin jakar da akwai 5,000. In ka duba za ka gani. Jami'a nawa ne fa wannan? Dama bakin ce sadaka za a bayar ba, saboda haka sun zama na abin bauta. Ta ku ba su tafi. Kai, me yake nan kai a can wajen? Kudi na je dauka. Saboda an karba kudi na kuma ba a min aiki ba. A'a, dakata dai. Ina gani bayan ka ciro wasu kudade, sai ka kirga sannan ka mayar da wasu ciki. Daman kudin da na sa a cikin rufi 200 ne shine na ɗibi kayana, sauran kudin kuma na mai da shi ciki. Kafin yau ba kai ne na ganka da sarƙoƙi da yawa a wuya ba? Yanzu na rabu da su, ba zan sake sawa ba. Me yasa ka liƙa waɗannan stikokin? Kare kai. Da yawa mutane ba suna sa hoton gunki a jikin katangansu ba don kar a buge musu? Shi yasa ni ma na lilika ana saboda kar a mare ni. Hello Nitu, kina ina? Ki zo ki ɗauke ni bana da kuɗin koma gida kin ji? Daga baya zan gaya miki me ya faru. Kina ji ko ki zo daidai babbar majami'an na wacce take gefen hanya. Ki sauri da Allah, na gode, yawa. Ga wannan na baki. Na me? Na hawa mota saboda ki je gida. Idan naga mutum ya kasa tafiya gida, abin ya kan man tausayi. Jimana! Abin da kawai nake da shi kenan. Aljihuna ba komi. A'a, ba zan iya karɓan wannan ba. Me yasa? Kai ma yasa ka je gida ba? Kuma kai ma baka da kuɗin mota. To ai ni ko da kuɗi zuwa gida ya gagare ni. Me yasa ka ce haka? A ina kake da zama? A halin yanzu dai ina rayuwa ne a Bauri. To amma kwanakin nan kuɗin masauki ya ƙaru. Shine na koma kwana a Magarkama. Magarkama? Kana nufin ofishin 'yan sanda? Kwarai kuwa nan birnin Delhi. Abinci kyauta ma suke bayarwa. Kuma kai kana so ka shiga ka kwanta kamar masaukin baki? Muje, san gwada miki. Muje. Tsaya nan. Kai, Abago! Kalli ka ga! Zan ɗora ka akan network. Dai. Jagu. Yau wani tu zaune a baya zan bi waccan motar ne. Motar me kenan ke magana a kai? Labarin mu. Ɗauko cikar. Ya kai. Ina buƙatar wasu kuɗaɗe. Sauri ne tu. To gashi. Na gode sai an jima. Yalla bai barka dai. Ina jinki. Dama ina so in shiga magargama ne. Me yasa? Saboda ina so in ga wancan. Madam nan yayi miki kama da gidan cin abinci ne kaka. Inda zaki shigo ki ciki shaki hira da abokanan ki dan ya miki kama da wannan wajen ne? Nan magargama ce. Wanda ya aikata laifi shi kada yake an tayawa zuwa magargama. Madam ba da cin hanci laifi ne. Ai na san laifin ne shi yasa na miƙo. Za yi an taya ki fa. A an taya nan dan Allah. Na gode Malam Pandit. Awa ɗaya gare ki. Sannu? Ina so ne na san labarinka. Ka bar labari.
Kamar ya? Ni ma'aikaciyar labarai ce. Rahoto ne aiki na. Yi tambayar ki. Da abin da kike so ki tambaya ki tambaya. To da farko, yaya ne sunanka? To ba zan ce ina da suna ba. Abin da ne na sani shine kowa yana kira na PK. Me aikinka? Me zaka duniyar wata? Astronaut? Kana nufin me aikin zuwa wata? Me hago a wata dai, ba yadda kika faɗa ɗin ba. To shi kenan. To, a cikin duniyoyi wacce ce tafi burge ka? Duniya ta mana. A'a, bayan duniyar da muke ciki fa. Kwarai na san wannan duniyar kyakkyawa ce. Na ce duniya ta. Idan dare yayi ba, duniya tana can sama, ina ganin duniya ta. Mun ji mamaki da muka gano cewa akwai wata duniya, kuma a cikinta akwai mutane masu kama da mu. Saboda haka aka turo ni nan domin na yi bincike, amma kuma da na zo nan, shine kawai sai wani ya fauce min masarrafi na. Kuma in ba masarrafin, ba zan iya tura sako ga gida ba. Idan kuma ban tura sako ba za a zo daga gida ba a ɗauke ni. Ta yaya zan iya gaya musu cewa wannan duniya mai haɗari ce, ba za mu iya rayuwa a nan ba? Sannu, na ce ba? Ya kai. Buɗe min ƙofa, ina so in je gida ne. To madam, shi wannan hukunci na waje ne ke yanke shi ba na ciki ba. Ka gani fa ba barauniya ba ce. Ko wani barawa ma aka ke faɗa. Ina Malam Pandit, da Allah ka kira shi. Pandit ya fita zaga unguwa. Malam Pandit! Malam Pandit! Barauniya, da fa wani baki kuma haɗa miki masa. Kin dauka ni mahaukaci ne kuma zancen banza nake ba? To in ba haka ba yaya ne? Kana so ka ce mutanen duniyar taku Hausa suke yi? To ayin baki sani ba abin da ya faru. To mu ai sam duniyar mu ba ma da wani yare. Da tunanin mu muke magana. San ba a samu wani rudani, amma wannan duniyar sai mutum ya faɗa abu daban, amma yana nufin abu daban. Kalma ɗaya sai ka ji ta da ma'ana 4. Idan mutum ya ce da kyau, yakan ba da nufin abu ya tafi yadda ake so. In aka zara ido kuma aka ce da kyau, to mutum zai ga me zai biyo baya kenan. Mace ta sa saman kaya ta ce maka da kyau, tambaya ce wai. Idan kuma mutum ya abin bajinta, sai ka ji an ce ba kyau, wato ya burge kenan. Kuma an ce ba kyau, ba kyau. Sai mutum ma ya tuno wani abu, zaka ji hajja ake. Da kyau. In dai har kana so ka gane rabe-raben, dole sai ka mai da hankali yadda ya kamata kafin ya gane kowanne me yake nufi. Saboda tsabar rudanin da ke ciki, sa'o'i 6 ne ina koyo, tukunna na iya yaran. Kana so ka ce a cikin sa'o'i 6 kadai ka iya gaba ɗaya yaran Hausa? To ai kafin lokacin na kasa rike hannaye ne. Daga baya da ƙyar na samu wata yarinya, muka zauna tare da ita, na sankama hannayenta, shine gaba ɗaya na sauke Hausa da ta iya a cikin jikina. Kai, kana da kwakwalwa mai dariya ne ko? Ko me sanin ka yana da iyaka? So kake ka ci hannayenka tamkar wayoyin USB ne wanda yake ɗaukan abu daga wannan na'urar zuwa waccan na'urar? To kuma kayanka fa. A duniyar ku kenan kuma ana sa jeans. A duniyar mu ma sa. A duniyar mu ai mu sam ba ma sa kaya. A farkon zuwa na nan, na ɗauka mutane daban-daban suke da juna. Ba kamar mu ba a duniyar mu fatar mu duka iri ɗaya take. Na ce la wasu fatar su sheƙi take, wasu kuma kalli fatar su baka kirin. Na ce abin mamaki. Na ce la wasu kuma zaka ga fatar su mai launi, wasu kuma faratas. Wasu fatar su damammiya ce, wasu kuma fatar su a sassake take. Wata rana kawai sai na ga wata mota mai rawa. To a wannan lokacin ne na gane cewa yadda fata take a jikin mutanen duniyar nan haka take a jikin mutanenmu. Bambancin dai kawai shine a nan mutane suna sa wani abu domin su rufe fata su yi mata kwalliya. A wannan lokacin ne na ce lallai ni ma yanzu zan saji da al'umma. Amma kuma sai na kasa gane me yasa mutane suke ta yi min dariya.
malam daga buje. To a wannan lokacin sai na gane cewa ashe kayan mata daban na maza ma daban. Sannan kayan da ake sawa da rana daban da wanda ake sawa da daddare. Haka zalika kayan wasa daban, kayan cin abinci daban. Wata rana a cikin kayan da na sa sai na samu wani hoto. A hankali sai na fahimci cewa lallai fa mutum yana buƙatar wannan hoto domin ya rayu a wannan duniya. Cewa in dai na bada wannan hoton zan samu abinci. To daga nan kawai sai na fara harhaɗa hotunan wannan tsohon mutumi. Ya ne malam? Ya kake ta bani waɗannan kuma? Wannan littafin ai sai shago littafai malam. Yawwa, to kaji ɗan gari. To ga karas ɗinka. Nan take sai na gane cewa wannan hoton yana da amfani ne a jikin takarda ɗaya kacal. Sauran takardun a jikinsu hoton baya da wani tasiri. Duk lokacin da na buƙaci kuɗi ko kayan sawa, to a mota mai rawa zan samu. Mota mai rawa ce banki na kuma ita ce tela na. A irin haka sai wata rana na sa wasu kaya masu ban mamaki. Yayin da ya zama na bana buƙatar na bada wani hoto kafin a ban wani abu. Kawai sai dai na ga abinci ya zo gare ni. Yalla bai ga wannan. Na fahimci cewa idan dai har ina buƙatar na samu masarrafi na sai na iya yaren wannan duniya. Idan dai ba yare to fa ba abin da zai yiwu a nan. Sai na tuna da wani mutum wanda a nawa ra'ayin salon shigarsa akwai matsala, amma ba ta yadda zan iya gaya masa. Daga bisani kuma sai na tunanin cewa ai na bata masa salonsa. Sai na ce to bari mai da shi yadda yake da. A hanya ne na haɗu da shi, wasu amagawa ne kawai suka kaɗe shi suka fece. Gaskiya kwakwalwarsa ba lafiya. Bai tasiranta da abin da ne ba. Ko dai shi ɗin kurma ne yallaɓai. Kai! Da alamu yana ji amma dai baya bada amsa. Gaskiya yana ga kansa ya bugu ne sosai. Ya manta komai. Shi kenan mantauta taɓa shi. Kai ka tuna waye ya banke ka? Ka tuna lambar abin hawan? Ba ka iya tuna komi? Je dan uwa mu tafi tare har zuwa lokacin da kwakwalwarka za ta dawo daidai za ka kasance bakona. Ana cewa maganin cutar mantau ka koma daidai inda matsalar ta same ka, to idan kai haka tunaninka zai dawo kanka. Ni ma a cikin wani fim na kalla. Magana da yake faɗa a wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci na fahimce ta. Lallai yana da muhimmanci na riƙe hannunsa domin na iya yarensa. Ai na gaya maka wannan motar ta tunanin ya tafara haka ne da baka iya ban mace namiji da mace. Tsaya kaga kalli lasisin tuƙi na. Jinsi namiji, mazaje, mutum, sakago, hamago.
in dai har ina so na koma gida ya zama dole sai na rike hannun wani. Na fahimci matsalar ka dan uwa, amma kada ka rike hannu ido na ganin ido. Duk da cewa hakan abu ne mai ba annashuwa, zai iya zama hadari a gare ka. Ba sai ka ci gaba da hakuri ba. Taho mu je zo. A nan wajen ba ma hannu ba, ko kafan wa ka kama, babu wanda zai shege ka. Taho, zo. Wannan kyakkyawan waje ne, sai na fahimci cewa mutanen wajen suna da kirki kuma ga su kyawawa. Kowace a wajen kokari take ta rike hannuna, sannan ta kai ni gida. Sai kawai na haɗu da wata natsatsiyar yarinya, wacce na ganta a natsa take. Sunanta Fuljariya. Fuljariya, ki kai shi ɗakin cin amarci. Fuljariya ta kasance mai haƙuri yayin da na tsawon sa'o'i 6 ta zauna ta yi shiru yayin da na sauke yaranta zuwa jikina daga nau'in furucinta da kalmomi ɗaya bayan ɗaya duka sai da na sauke komi zuwa cikin jikina. Karanka na farko kenan? Hakan sharar fage ne a wajenka? Daga ina kake ne? Na zo ne daga nesa. Wajen baki taba jin sunansa ba. Amma kana magana kamar yadda muke yi. Yanzu kika koya min. Saboda haka nake magana kamar ke yar uwa. Kai, daga yar uwa sai koma babar ka ko? Tashi, kusa tashi ka fita. Danwa. Tashi danwa tashi. Danwa ka tashi mana ka tashi. Danwa. Yanzu kuma kana magana Danwa, ina buƙatar taimakon ka danwa. Wani siddabarin kuma Fuljari ya taimaka. Danwa, ina so ka zo tare da ni danwa. Magana ta gaskiya shi ruwa baya tsami banza. Lalle ya kamata mu yi bayani wa likita ta yadda za a samu tunaninka ya dawo. Da kai wani aiki mai muhimmanci ne danwa. Ka zo tare da ni. Mi sauri mu je. Abun wuya na kuma wannan abun wuyar shi nake bukata dan uwa. Yana da daraja matuƙa ma kuwa. To shi nan dan uwa duk yadda aka yi bara wannan ƙauyen mu ne, amma ina mai tabbatar maka da cewa abun wuyan yanzu ya isa dare. Idan za mu iya bin diddigin inda aka sai da shi za mu iya kama shi. Saboda haka sai na je shan dan uwa. Ina kenan? Delhi. Masarrafi na aka sace min yallaɓai. Kai ka sha giya ne? Samo masarrafin naka shine ya zama aikin 'yan sanda? Ba masarrafin talabijin bane ba fa. To na me? Ba zan iya faɗa na me ba. Amma ya kasance an yi shi kamar abun wuya ne, sai dai aikin shi babba ne.
A ina aka ma satar? A Mandawa ne. Me? An sace maka abu a Mandawa? Sai kuma ka zo Delhi neman sa? To amma ai yadda aka yi barawon Delhi ya zo. Sai aka yi yato. Na biyo barawon ne nan. Kai 19. Mutum miliyan 2 ne a garin nan. Dan sanda mutum ne ba ubangiji ba. Dan sanda mutum ne ba ubangiji ba. Ubangiji kadai shi zai iya taimakon ka. Ka rigi ubangiji kadai shine kawai zai iya taimakon ka. Ka rigi ubangiji kadai shine kawai zai iya taimakon ka. Ya za a yi mu musani. Ubangiji ne kada ya san wannan wajen. Kawai ka sa imaninka a Ubangiji yaro. Wai wannan ubangijin da ake cewa shine zai taimake ni? Saboda kowa sai je na cewa ubangiji. Daga baya abin da na gani hankali na ya tashi sosai. Mutanen wannan duniyar sun yi hotuna da kuma gumaka. Kuma sun samu wani waje sun yi mishi gida. Har layuka ne a cikin gidan nasa. Inda dubbannin ɗaruruwan mutane suke zuwa gare shi. Yayin da ake bashi kuɗi kaɗan yake magance matsalolin al'umma. Irin wannan tsafi samsam babu shi a duniyata. Samsam na kasa yadda da abin, amma sai dai na ce bari in jaraba ko da so ɗaya ne. Ba na abin bauta ɗan uwa. Wanne kake so? Wannan rufi 20, 50, 100, wannan 500. To me bambanci tsakanin na rufi 20 da kuma na rufi 500? Girman ne kawai bambanci, amma dai aikin ɗaya ne. Kenan na rufi 20 ɗin ma zai biya min bukatata? To kawo 15. Na ce kawo 15 ɗin kawo. Gunki yunwa nake ji. Ka bani abin da zan ci. Gaba ɗaya na fita hayyaci na. Lalle wannan abin bauta yana aiki. Lokaci yayi da zan koma gida. Abin bauta. Wani ya sace min masarrafi na. Ina roƙonka dawo min da shi. Zan koma gida. Wannan abin bautan batirin shi yayi sanyi ne ko kuma yaya ne? So dai kawai ne amfani da shi kuma ya daina yi. Me kake nufi ne wai? Ina nufin ka sa mishi sabon batiri. Gashi. Ai baya buƙatar wani batiri kafin ya aiki. To amma me yasa ya daina aiki? Ko dai shi wannan din mara nagarta ne? Kai wannan mai karko ne na hada shi. Kenan kai ne ka hada abin bautan? Kwarai. Da hannaye na hada. To kai ne ka halicci abin bautar ko kuma abin bautar ne ya halicce ka? Ubangiji shi ya halicce mu dukanmu. Amma wannan gunkinsa ne muke sassakawa. To me amfanin sassaka goma kansa? Domin mai masa ibada kuma mu roƙe shi mana, mu gaya masa farin cikin mu da damuwar mu. Kina an sa na'urar sadarwa ne a cikin nan din? Ta yaya zamu ji idan ya amsa mana? A Ubangiji baya buƙatar wata na'urar sadarwa. Kai tsaye yake sauraron ka. To ne na sauraro na kai tsaye. Me amfanin wannan gunkin? Wai me zan gaya wannan yaron ne? Harƙalar ta mu kake so ka bata? Me matsalar ka yi? Masarrafi na ne aka sace min. Kuma na roƙi gunki akan ya gaya min ina yake. Kai fike ne? Me kuma fike yake nufi? Kana ce dan uwa, karamin gunki kaman wannan ba zai babban aiki kaman wancan ba. Ba zai iya kama barawo ba. Baka ganin kafafuwansa gajeru ne? Abinda zaka yi yanzu ka shiga cikin majami'a. Akwai magikin gunki a ciki. Ka kama kafafuwansa da sauri suke. Ka bashi waɗannan abubuwan ka dan hada da kuɗi, bukata ka za ta biya. Wannan ɗin rufi 200 ne. Kowa yana jira layi ya zo kansa ya miƙa kuɗi da kwakwa domin buƙatarsa ta biya. Bayan sa'o'i 2 layi ya riga ya zo kaina. Abin bauta, ka dawo min da masarrafi na. Ina yake? Kai, ka hanzarta ka yi gaba bani masarrafi na ba tukunna. Yalla bai, bai biya mun bukata ta ba kuma na riga na bada kuɗi na. Bukatar ka za ta biya. Yaushe kenan? Waye zai iya cewa ga lokaci dana? Kai ka matsa mana kana ta tare ni. Wai ni ba bani abu na ba tukunna. Kai kada ka rike layi mana kai gaba ka ce. Yanzu da aka kawo abin na wani kuma yazo ya dauka fato. Kai fike ne? Malama ki dakata mana, ki tsaya mana. To a ina zan samu kayana kenan? Zaka samu a can asibitin mahaukata. Me? Ya za haka kuma na biya kuɗi a nan wajen sai kuma na karɓi kayan asibitin mahaukata? Kai ku fita da wannan mutumin. Abin takardar shaidan biya mana to.
ya kamata a ban takardar shaidan biya ta yadda na je karban abu na zan iya gwada shaidar cewa na biya. Kai tafi to amma masarrafin nawa fa baban masarrafi na ba fa. Dan uwa na duba gaba ɗaya ban ga takalma na ba. To ba shakka wani ya ma awan gaba da su. Kai ma ka san gaba na wani. Wannan ba sabon abu bane a majami'a. Yalla bai, wani ne na bashi kuɗin aiki gaba ɗaya amma samsam bai min aikin ba. Gaya min sunansa. Abun bauta. Cikakken sunansa. Ban san cikakken sunansa ba. A ina yake da zama? Yana can a can majami'a. Kuɗin naka kuma a hannunsa ne ka danka. A cikin akwati na sa. Kuma sai ce zai maka aiki. To ai baya magana. Kamar ya, shi kurma ne? Mai yiwa, duk yadda aka yi. Na gane. Siffanta min shi. Kamar wannan yake. Sai dai shi rusheshe ne. Zo nan, mazo. Kai fice ne? To amma ta yaya kai kasa haka ake kira na? Ka dauka ni mukaho ne? Shekara 20 yana aiki 'yan sanda. Da ido na kawai nake gane bagagge, ba sai na sunsuna ka ko kai wani abu ba. Malam Singh, caje min wannan. To ya labai. Ba ni katin shaidarsa. Gashin labai. Dr. Rudy D. Mello. Likita me yasa ka sha barasa haka da yawa da har ta kai ga kamanta addininka? Ka rude ka kasa bambance tsakanin coci da kuma majami'a. Saboda haka ka je cocinka. Izuwa ga naka abin bautan. Coci. Ban sama abuna ba. Kawai ka fita ba abinda zaka ce. To abuna fa. Saboda ire-iren ku ne aka giciye yasa abin bauta, amma ce abin da kai. Me? Aka giciye abin bauta? Yaushe? Shekaru 2000 da suka gabata. Domin zinubanka. To amma zinubin me nayi? Ni da yanzu na zo nan. Kai fike ne? Ubangiji yana kallon ka kuma yana kallon abin da kake aikatawa. Ina? Yana ina? A ina yake? Yana ina? Me a cikin wancan kofin? Giya. A wannan lokacin sai na gane al'amarin. Abun bauta ya gaji da kwakwa. Yanzu kuma barasa yake so. To barin kai masa. Daga nan sai na fara harara kudade. Inda na samu wasu kudade daga wata mota mai rawa. Wasu kudaden kuma na same su daga wannan mutumin kirkin wanda a koda yaushe yake tsayuwa a kan gada. Wanda yake bani iya adadin kudin da nake bukata. Yanzu karfe 1 saura yayin da zamu Yalla bai tambaya nake nan kusa akwai gidan abin bauta? Kaɗan ya gaba kaɗan. मस्जिद में या वो जगह बता दे जहाँ पर खुदा kai dakata me wannan a hannunka giya ce zan kai wa abin bauta yana ina ne ku kama shi ku koya masa hankali ya zai shiga mana yanki da barasa barasa ne ta shiga mana masallaci
daga gani wannan mata tana cikin damuwa gaskiya, saboda haka domin na san me ke damunta na rike hannunta. Kai, ina ruwanka da mai takaba za ka kama mata hannu? Ya kai ka san tana takaba ne? Ba ka ganin ta sa farin sari ne iya mara kunya mara da. Komi dai yayi kyau ba? Komi lafiya ne ko? Gaskiya yana miki sannu akan mutuwar mijinki. Me? Yaushe? Ta za yin san yaushe ne? To ba na ga kin sa fararen kaya ba? Aure zan yi shine fa yasa na sa. Ina, mutane suna sawa ne da musu mutuwa. Bakaken kaya ne na mutuwa. Sha. Kullum mutum kullum. Sama daga nan. Kenan duka kukukun na mazajen ku sun mutu ne? Gani nan a rai kai mana na! Bayan tsere-tsere da al'umma daban-daban na fahimci cewa 'yan wannan duniya ba abin bautar su ɗaya ba. Kowa yana da ubangijin da yake bautawa, kuma kowace bauta dokokinta daban da ta wani. Addinan sai suka zama kamar kamfani daban-daban ne. Kamfanin da kake ciki shine addininka, yayin da kowane daga cikin addinan da mai kula da shi. Kuma a wannan duniyar kowa yana da addinin da yake bi ɗaya tak. Kamar dai idan kana wani kamfani to ba ruwanka da wani daban. Kamar dai yadda kowa yake bautawa ubangijin addininsa, ba kuma zai bautawa na wani ba. To kenan ni dan wani kamfani ne? Wani ubangijin zan bautawa? In dai har ina so na samu masarrafi na, to sanin haka yana da muhimmanci. Me kake yi haka? Ina alamarsa take? Wace alama? Alamarsa ta addini mana. Ta yanar san wannan yaron dan wani kamfani ne? Ina alamar abin bautansa? Jami'ai! Sama wa kayan addini ya ci tara. Yanzu abu ɗaya kacal zan yi. Zan haɗa duka addinai na yi su. Dole dai a cikinsa na san akwai na gaskiya. Kuma hakan zai sa na samu biyan bukata. सुना ये पूरी धरती तू चलाता है, मेरी भी सुन ले अरज मुझे घर बुलाता है। भगवान है कहाँ रे तू, है खुदा है कहाँ रे तू, है सुना तू भटके मन को राह दिखाता है। मैं भी खोया हूँ मुझे घर बुलाता है। भगवान है कहाँ रे तू, ये खुदा है कहाँ रे तू। मैं पूजा करूं या नमाज़ें पढ़ूं, अरदासें करूं दिन रात, न तो मंदिर मिले न तो गिरजे मिले, तुझे ढूंढे थके मेरे नैन, तुझे ढूंढे थके मेरे नैन, तुझे ढूंढे थके मेरे नैन। तेरे चेहरे कहीं
क्या चाहे मैं समझा नहीं, तू क्या चाहे मैं समझा नहीं, तू क्या चाहे मैं समझा नहीं। सोचे बिन समझे जतन करता ही जाता हूँ, तेरी जिद सर आंखों पर रख के निभाता हूँ। भगवान है कहाँ रे तू, ऐ खुदा है कहाँ रे तू, भगवान है कहाँ रे तू, ऐ खुदा है कहाँ रे तू। Ni fa na shiga matuƙar rudani. Duk yadda aka yi na yi wani abu ba daidai ba ne, wanda hakan ya sa ban samu biyan bukata ba. Lallai ina so na sani, ina so na san hanya, ina mai roƙo. Ina roƙo ina magiya. Gashi na durƙusa, ina neman mafita, ina neman agaji. Na kaɗa maka ƙararrawa, na yi magana ta ansa kuwa, na karanta littafin Gita, na karanta Kur'ani, na kuma karanta Bible. Masu kula da addinai daban-daban suna magana sabanin juna. Wani ya ce a yi sadaka ranar Litinin, wani ya ce a yi ran Talata, wannan ya ce a yi addu'a kafin fitowar rana, wani kuma ya ce sai bayan saukar rana za a yi addu'a, wani ya ce sai dai a yi bauta wa shanu, wani kuma ya ce a sai dai a yi hadaya da su, wani ya ce a cire takalma kafin a shiga majami'a, wani kuma ya ce a coci ba a cire takalma. Wannan al'amari na wani na kan daidai, wani baya kan daidai, na kasa fahimtarsa. Bisa kuskure na zo nan, so nake in koma gida. Da abin da kace zan yi, ni dai kawai ka mai da ni gida. Na roƙe ka, ka ce wani abu mana. A ina kake nema wai? Na roƙe ka, ka bani amsa. Kaji? Na roƙe ka, na roƙe ka. Mama, abinci. Yi haƙuri mana, yi haƙuri. Ɗaya cikina, ɗaya cikina. Babu wata tsiya da za ki iya ba mu, kowa ki mai da mu gurin daji mu. Wallahi na gaji da gidan nan. Mama yanzu wani da ke ba abincin ba. Mama ƙarya take ba abin da take dafa. Ramlat, mene miki ne haka? Ni fa mahaifiyarki ce, ni nake miki ƙarya yau. Bari ki. Kin gani ko kullum sai ta yi mana ƙarya, babanmu baya mana ƙarya. Ki gaya wa binki cewa kare ƙara zuwa ofis ɗina Maula. Kai haƙuri da ranka Alhaji, kai haƙuri. Da taimake mu. Duk kuɗaɗen da ke sarke kan su bishe su ba, har sai sun ƙara haɗawa da zuwa ofis ɗina Maula. Tuwon dawan nan ne ma da daga tuko da su, shi ne muka dafa. Ni na ciki da yake yi tuwon dawa, ni ba na cin tuwon. Ya da aka kawo mana agaji. Ina rasa wannan rashin imani na matan nan. Kai ka gama shan wahala ka kawo abin su tattara su cin. Inda wani ya rawa aka ba shi kuɗi, idan wani ya yi duka zai shi. In ka ji gangami akwai labari. Daga kamfanin da ya shahara wajen kawo muku haɗaɗɗen fina-finan Hausa, Abnur Entertainment ke gabatar muku da fim Haske Biyu. Me yasa ba ka roƙe shi ba tunda shi bai yi tunani zai ba ka ba? Na roƙe shi.
shi tun da ya san ya fi da sai na roƙe shi. To me yasa kai ba za ka roƙe shi ba girman kai kenan ko? Wace me yasa ba ki ganin daraja tun da ni ba mutum ki fa da rinka sanin cewar aure. To wani irin miji ana fama da talauci. Haske biyu. Lokacin da nake neman ki kamar za mu haɗe juna saboda soyayya. Me yasa sai da muka yi aure za mu zama ɗaya? Kai ciwo da kai. Haske biyu. Mustapha ƴaƴana ba za su ci abincin almajirai ba. Malamin mu kuma makarantar Islamiyya ya ce ba kyau su bar da abu. Kai rufe mun baki. Ina ruwai. Anya yaran nan ba ku ɗauki kuɗina ba. Ni dai ban ɗauka ba, ni ma ban ɗauka ba. Ya ko da nake zargi na ɗauko miki kuɗi. To Hajiya waye sani abu a duhu. Ai da ta laki. Alifa. Haske biyu. Haske biyu. Haske biyu. Menene? Me aka